Na tsinci kaina a soyayyar ki ba yadda zan yi da ruhina. Na tsinci kaina a soyayyar ka ba yadda zan yi da ruhina. Na zama bawanki ko ina kika tattaki, zan jure duk tsananin tafiya har ma na isa ga fadarki. Taimake ni hubbin soyayya, ki sani kalbinki, kar ki sani kewa don Allah. Maza na jure ba ki mini soyayya ce, ki mini soyayya ce. Magana mai daɗi in kai min, dole na saurara. Na yi dacen gwarzon soyayya, don ba kai min kyara. Da ni da kai Allah ne ya haɗa, kuma shi ya kaddara. Na amince ni ɗin takace, ba zancen sauyawa. Zo mi soyayya ce, zo mi don ni na yau dace. Idan da rabon aurenmu da ke, na san za a yi kowaye za ya raba ni da ke. To kuka za na yo in har na ji kalaman ki, kome na ki zan waiwayo. Ki ce guda ɗaya ban canzawa don na yi alkawari. Soyayya ta ki ce kaddarata.